Ashe da ma baki da imani Husna? Au. To ai yanzu wani halin koya maka ake. To ai duk duniya makiyana biyu ne. Ga ki a gabana, ta biyun kuma za ta karɓi saƙonta a inda take. In na roƙe ki, kake cutar da antina. Wallahi ba ta da sa hannu a aure na da Sadiq. Ni ne miki laifi. Dan Allah ki tsaya iya kaina. Wace ki kuma antinki? Ai ita bata isa ta zama ƙiyata ba. Ke ma kuskuren ki ɗaya karɓar soyayyar Sadiq da kika yi. Babu sauran aure a tsakaninki da Sadiq. Menene laifina? Dan na aure shi. To ai Sadiq nawa ne ni kaɗai. Ko waccan ma da uwarsa ta aura masa, kawai tana zama a cikin gidan ne. Balantana ke da kike niyyar ki shiga. Kar ki cutar da kowa. Idan ma Kamal ne ya turo ki, to ba ta haka ya dace ki hana ni auren Sadiq ba. Ashe kin san baki kyautawa Kamal ba. Har kike tunanin da sa hannunsa gurin kawo ki gurin nan. Kamal zai iya aikata komai dan ganin aure na da Sadiq bai yiwu ba. To ai Hasina kin yi babban kuskure. Wannan yakin nawa ne kadai. Yanda kuke so ku ga na wulakanta, to ku ne za ku wulakanta. Kar ku raga mata. Ina son ku gana mata dukkan azaba. Har sai ta amince ta janye auren Sadiq. Za ta koma gidan Kamal. Sauran bayanin kuma za mu yi daga ƙarshe. Karki ji komi. Idan shekara kike so ta yi anan zati. Mu dai buƙatar mu kawai mu ji dimas. Ba ku da matsala. A daren nan za ku ga sako. Karki haka Husna. Idan ban auri Sadiq ba, baki da wata riba. Dan Allah karki sanadiyan zubewan mutunci ne. To ai ko a yanzu kika karɓi bukatata, za ki kwana a gidanku.